a ci amanarsa, mara amana a bashi amana, wanda bai da amana a bashi amana, mara amana kuma mai amana kuma a hana shi. Sannan zaka samu ar-ruwaybida suna yin magana. Aka tambaya Annabi sallama su waye ruwaybida, yace ar-rajulu tabi yatakallamu fi amrin nas ko fi amril amma. Kaga mutum wawa mara hankali wanda bai yi karatun addini ba, bai san me addini ba, kai ka dora bayan rashin karatun addini, shi kansa karatun bokon bai biyo tsarin da ake karatun bokon ba, yayi shi a tsitsinke. Domin kaidar karatun boko shine kai shiga jami'a kai shekara 4 ko 5 ko 6 ko wani abu kai digiri, amma yayi shekara 2 anan yayi 2 anan, da haka ya hada yake ganin cewa shi ma digiri yayi. Sannan ka hada mai da kauyanci, kuma sai ga yazo yana magana akan abin da ya shafi mutane gaba daya. Wannan kamar mu'jiza ce ta Annabi sallama take bayyana. Ya faɗi abu kaza zai faru kuma ya faru. Da haka mu duk wani abu da mutum zai faɗa akan mu, wannan abin ba abin da zai mana. Allah ta'ala ya faɗa ya ce lan yadurrukum illa adha. Ba abin da za su iya cutar da ku sai wannan ƙwarar dan gaya muku magana ba ku ji daɗi ba. Amma Allah ya ce da za a yi gaba da gaba, Allah ya ce da sai sun juya sun ruga. Saboda me? Ku kuna rayuwa ne akan imani, su suna rayuwa ne akan kafircinsu da iskancinsu. Abu na biyu da nake so na faɗa shine maganar siyasa. Dokar Allah tabaraka wa ta'ala ko ka'idar addinin musulunci, ba inda addinin musulunci ya hana ko ya raba siyasa da addini. Hadisin Abu Huraira, hadisin Bukhari da Muslim, hadis Banu Isra'il waɗanda suke jagoranta su suke gudanar da al'amuransu su ne wa annabawa. Su ne annabawa. Idan ka kalli ma abin da aka ce ca aka yi tasusuhum daga sasa ya susu siyasatan. Kuma menene siyasa? Ko a luga idan aka ce kalma as-siyasa, abin da take nufi shine al-qiyamu ala shay bima yuslihu, shine tsayuwa akan abu da zai gyara shi. Shi sa kira da shugabanci da siyasa, saboda shugaba shi yake tsayawa ya gyara al'amuran al'umma. Kuma an kalli tarihinmu na ƙasar nan, duk gidan sarki da kaje sai kaga masallaci, sarki ne shugaba, shine limami, shine jagora. Amma wannan demokratiyar ta banza ta zo ta ringa shigo da mutanen da kwata-kwata wallahi ko shugabannin tasha aka ba su an cuci wannan tashar. Amma sai a ce wai su ne jagorori, sai a ce su ne jagorori. Sannan constitutionally, idan za ka yi magana akan constitution na Najeriya, idan ka je chapter 4 ta 1999 constitution, section 40 na 1999 constitution, bari na karanta shi yadda yake. Constitution yake cewa